Ido ba zai karanta ba dan alƙalami bai rubuta ba. Ita soyayya matakin kusanci ce bata canza hali ba. Ido ba zai karanta ba dan alƙalami bai rubuta ba. Ita soyayya matakin kusanci ce bata canza hali ba. Subhanallah, yawa da annabi zan da buɗe bakina na furta abin da ke zuciyata kan ya fashe a kirjina. Idan kauna ta bunƙasa harshe ma a ciki yake kwana. Ina ilimi ina hankali da tunani kun ji kokena. Allah ban nemi sauki akan soyayya ta bana tuba. Kada na mun kai ta ninninka ƙaunar annabi ba ta aune ba. Kwakwalwata ta je zuciya ta birai ba da tsayawa ba. Da sirri fil asirari ba zan kwatanta ba. Bai ji wani mahaifi ba. Allah dan martabar so da soyayya ka hana ta bacci. Ka yi wa zuciya ta karamci mai yalwar da bakunci. Abin baiwar kusanci da zatin annabi babu sassauci. Da alƙawarin rasulul malayim zaɓaɓɓen mafifici. Wata kaka ko ta ta yaya annabi shi nake nema. Na gan shakan mukaminsa ba wai nawa ba in ci alfarma. Dan na yi kaɗan kwarin gaske in je inda rijali ke fama. Kusanci kan kusancin kusanta har da abin da ba dama. Da cimi na taka doron ƙasa daga rami na fara zance na. Da shauƙon ake karantar da ni sai mu ta ƙara aikina. Tun kafin zuciyata ta san so annabi ne a kirjina. Wadda ce take kyankyashe ni da daddare ina kwana. Ban taɓa jin zuciyata tana gunjiya cikin masoyi ba. Sai annaba a sadil kalki bayan shi ban gane komai ba. A farkon rayuwa ta zuwa ƙarshe ba zan kwatanta ba. Bukata ta na narke cikin hasken da ba zai iyaka ba. Muryata ta da shegun kiran sunansa ba za ta dawo ba. Sabon sai dai na aika ta muryoyin da ba su iyaka ba. Kamar auka kamar hankali ni ma ban san ta yanayi ba. Soyayya ta fi ƙarfin arin jaye ta ba zan kiyaye ba. Na tambayi zuciyata mai addinin so ta ce kayya. In ka so kai ka bashi addini take na ce da su hayya. Na je neman sababin aƙida nan ma babu ya buya. Bai da yare bai da siffa bare launi da kama mu ɗauka ya. Inda haka ne a bar wa mai shi aikinsa kwarai hakan yafi. Ka so mai son ka jan kanka in ka gane nan ake zurfi. Na so shi da hankali na da zuci da ruhi na kamar sufi. Yanzu sirrin duniya ta yana hannunsa da lahira kafi. Na so ku so ni shine muradina wallahi maulana. Ku dubi irin kamalar ku annabi kadda ku dubi raunina. Soyayyar ba ta yi lamuni ba ku kalli zubar hawayena. Ku ji kaina ya habibal muhabbatu ku yi magana da kirjina. Ido ba zai karanta ba dan alƙalami bai rubuta ba. Ita soyayya matakin kusanci ce ba ta canza hali ba. Gurbataccen halina yana gwada ko da sakon ba zan sha ba. Ko sai an kona gangar jikina zan je gunku ban kai ba. Lulufi hakuri da kuma kau da kanku da kara su ake duba. A jikaina sayyidal alamin ina ƙaunar ku babana. Assalamu alaikum maulana. Jabi yayi jabi ayyaye mana shugaban bayi. Gazawa kar ta haukan mu ku ta tsaya mana ran mu yayi sanyi.
wabillahi lazim san ku ne suturar mu da ku muke koyi bayan mu yana cikin duk abin da ka ce wallahi sai mu da na zama ni kadai sai na ganni gaban zatin ku maulana ina tsaye zuciyata tana kasa ta rikito idanuna harshe na sai ya harɗe na kasa salatin ma masoyina ina kuke ne ina za mu gana annabi kun ji roƙona assalamu alaikum maulana mazaje sun mace da tsinkakken carbi ku suke nema wasu sun tafi sai su dawo a haukace su ma su ta yin kyarma wasu ma an shafa samuwar an manta da ina su kai su ma ka dawo ko a dawo da kai a matacce ko kana su ma dan abbas shi madubi ya kalla ya ga fuskar kuma ya haske kwarjinin ku ya take zatinsa sai daga baya ya bayi farkake da alfarmar batulul azimatu za a kula mu wankakke mu tabbata babu sauran hijabi ko mutuwa ta zo take assalamu alaikum maulana hijabin ɗaukaka ko hijabin asali ko na alfarma hijabin ilimi ko na jahilci a kawar da su suma hijabin arziki ko talauci kar mu gani da ɗaimuwa furayi da ku mu zauna da ku mutuwar ma ku muke nema washin a cikin halitta akwai wani ba ku ba maulana ba kowa babu komai idan ba ku ba bare amar suna irin wannan kadaitar mukamin za ku zuba a kirjina shuhudin duk da zai bar shahada shi zai fara rayuwa assalamu alaikum maulana sai an ce layira za a kan ku ba zan iya jura wannan ba zuciyata na da rauni da kasawa ba za ta karba ba mafita ta na cikin hannuwan ku bana abin da ban kai ba na gan ku cikin jamalar da babu irin ta na ce farin duba mafi hasken salati mafi sarkinsa mafi yawan girma mafi daraja da tarin karamci mai gajiyar da mai nema a yi maka sau yawan ambaton ka ga Allah shi yake yi wa adadin saukar ta jallin ilahiya a gare ka sha nema assalamu alaikum maulana ya sayyidana rasulallah ya hadi nura arshillah ya isa naldiya illa ya ajwad fi ibadillah ya zalmi qidar ruhullah ya qurrata aini babillah ya malja ya jamalallah ya mamlakatul mulukillah ya kasimin ya muradillah ya wasimin ya wahidillah ya gusja ya habiballah ya nasimus sari indallah ya al'amarin kujindillah maulana fi amanillah fi amanillah maulana fi amanillah assalamu alaikum maulana ya rasulallah idan sirrukan kogon yi raga rubutuna ya rasulallah idan rayuwar masarautar sauru maulana ya rasulallah idan tabbatar siffar ku cikin tunanina ku gaya min ni masoyinku ne bayan kun kama sunana ya rasulallah idan gaisuwar ku da Allah kama hannuna ya rasulallah idan sallamar da yayi maka motsa motsina ya rasulallah idan gayatul insaniyar ku gatana na ji kalmomi cikin harfan sautin bakin ku maulana ya rasulallah idan kabbarar haramar ka gaban buwayayye ya rasulallah domin munajatin da kake da boyayye ya rasulallah domin shuhudin zati wanda ba sauye mutuntan zuciyata da kasaitar ku na zo a goyayye inna tilwizma ta kawo na harfadar ku ta wanke da tina dirratul baida ita min iso a gare ku ta ɗauki nauyina wata wula akubar ta ce ga buruzi sanda na fara zance na dan Allah shugaba dan hakika
har zati amshi cetona. Assalamu alaikum maulana. Ganin komai gani ne amma ban ga gani a komai ba. Ganin ku kadai nake son gani ba don ya zam gani na ba. Idan da ganin ido za a gan ku gani ba zai ga komai ba. Mu gani da ganin ku ku ne ganin mu ku ba mu ganin ku ba mu ba. Ta ina ne zan ji dandanan halarar Allah tun da ban kai ba. Limana kaftana gunka Ahmadu ban san mai hanawa ba. Shuhudin nan da ke baiwa rai madadi ba mai iyaka ba. Da daidaiton jamalar kamala ba mai tsaye da motsi ba. Assalamu alaikum maulana. Bana tsoron a ce na gaza ni da shirya nake nema. A tsaya mana ya azimar sana'i mahauburjin ku mai dama. Duk sanda kamar ya hauka Su ta mu fake daga manzila mu ma. A isar mana istiwa'i da kurbi na ta saman girma. Soyayyar nake yi ashe har yau ban fara komai ba. Ina tsoro na afka ta inda rabona bai iyaka ba. Ko soyayyar ta jamin rashin ladabi tun ban yi aune ba. Alara ta yi mun hukuncin ta don ba ta san haukan masoyi ba. Assalamu alaikum maulana. Alhamdulillahi na tabbata an karba tun zuwan farko. Dan na ji hakan cikin zuciya da yakini mai yawan karko. Ba a nema ba ku yi lamuni ba shafa'ar dai na kan ɗauko. Nazara karimin sajaya in akdar sun sauko. Ya Rasulallahi na tuba, na nema abin da ban kai ba. Ban kai kowa a komai ba, in ba tarin kirare ba. Laifukan ba dai na yi nai ba, zunuban ba su dai na sauka ba. Afuwar ku ba ta iyaka ba, inda ba ku ba zan sha ba. Shi so bai san tunani ba, zuciya ba ta san gazawa ba. Ruhi bai san iyaka ba, mutuwa ba ta san hawaye ba. Ai mun ba dan halina ba, ba dan halina ba, ba wai